Ana zaki kwanta. Dan girman Allah, kinga Safiya, dan Allah kirfa mun asiri ba Safiya. Me aka da nisan koyo saboda na dan zauna a wannan kan garan. Haba Safiya. To na ji ban abin da na zo nema. Ka gashi. Annan fa zaka samu. Sai shi nan gwa. Lafiya ga lafiya cikin ne wallahi. Haba. Ki zuba a hankali, kar ki sauri, ki zuba a hankali. Haba dan Allah, haba. Haba Safiya, haba. Na kana mun wani irin kallo, ko kuna buƙatar ƙarin tayin kwana ne? Haba Safiya. Wallahi tallahi Safiya baki da imani wallahi. Duka maganan zan taya ka kwana sai ka ce mun ban da imani? Mun ba sai koma uku. Cikin ne. Ki zuba ruwan. Na gama ga nan. A tsaya ina zuwa bari mu zo saboda. Haba. Ba ka canza. Wayo Allah na wayo. Wai ango. Kai to ya ma za a yin cika zannan babu lemo babu ruwa. Wannan ma ai renin hankali ne. Barani na je na ɗauko da kaina.